talaka ba iya yin airtel. Yanzu dai HDM ba zai iya yin airtel ba, orange ba zai iya ba, dole zai dawo move saboda ita ce ta sauki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, fatan alkhairi ga shugabanninmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Cikin satin ga saƙona na musamman ga shugaba na kamfanin Move Niger, rezo na Move. Cikin satuttukan ga wata matsala tana faruwa, na ga ba wanda ya yi magana. Le Niger est un pays démocratique, mieux que la France avec moi. Saboda haka ni ina da inci in yi magana. Talaka ba iya yin airtel. Yanzu dai HDM ba zai iya yin airtel ba, orange ba zai iya ba, dole zai dawo move saboda ita ce ta sauki, ita ce ta talaka. Ko da yake rezon bai da ƙarfi, ita ce ta talaka. Saboda move in ka sa san za su yi triple, za su baka sau uku, kamar yau Litinin da Laraba. To amma satin ga abin da muke fuskanta shine satukan ga, in ka sa kuɗi su wasan duzar suke baka kwana uku bonus, wanda zai yi kwana uku mai yawa. To tsarin da suke tayya da shi, abin da na lura da shi, sai kwana uku ya ƙare gaba ɗaya baka yi amfani da wannan bonus kin ba, sai kuɗinka na asali ya dawo, sannan rezo mai ƙarfi zai zo, sai su janye wannan kuɗin duka a banza. To yanzu ni Issa Moussa Abou Khaled, un citoyen comme tout le monde, je pense que j'ai le droit, monsieur le DG. Je vous assure, c'est que je suis dans votre compagnie parce que je n'ai pas les moyens d'utiliser les autres compagnies grâce à votre réduction. Donc, abunda zan ce anan, nan da zuwa ƙarfe 4 yau Laraba, ran Litinin na sa kuɗi, ran Laraba yau ƙarfe 4 na marice a Caesar, bonus kina lokacin shi zai ƙare. Yanzu haka ina da 2 giga a kyalka cikin salulata. Nan da Caesar in kuka kuskura, si vous osez, monsieur le DG, kuka janye mini bonus kina na 72 ban yi amfani da shi ba, kuma ba ku mini rembourser shi ba, kuka maido mini shi ba na yi utiliser, wallahi vous aurez ma réponse pire que ça, démocratiquement. Ina magana da inci na 'yan Nijar, kuma ƙasa ce ta demokradiyya. Na gaba wanda ya yi magana, amma ni dole zan yi magana parce que je parle moyen. Na dawo move don in samu reduction in yi harkokina, amma wallahi nan da Caesar, monsieur le DG, kuka janye mini kuɗina, bonus kina kuka janye shi, ban yi amfani da shi ba, kuma ba ku mini rembourser ba. Wallahi vous aurez ma réponse pire que ça et massivement. Ça c'est un avertissement. Issa Moussa Abou Khaled.